Jama'a, Assalamu alaikum, yau dai na zo mana da miyar egusi soup ga komai da komai da ake bukata na kayan haɗi. Dan za ki zuba albasa, ki sa manjanki a tukunya, ki zuba jajjagen tattasenki, ki jujjuya shi ta soyu, ki zuba ruwa da namanki, da ko spices naki wato Mr. Chef, curry powder, ki rufe ki batta ta dahu. Nan kun ga ta fara dahuwa naman ta ɗanyi laushi kenan ki rufe ta, sai ki ɗauko egusinki ki kwaɓa ta da kuri. Na san mutane za su ce me na koyi kuma a cikin miyan egusi. To fa da amfaninta za ta nan. Kin zuba a tukunya ki rufe abinki. Nan za ki ga amfanin wannan koyin da na sa. Kin ganta ka fara ɗauko hanya. Ki kawo bitarif naki shuwaka kenan ki zuba, sai ki rufe ki batta ta dahu. To masha Allah, nan fa miyan ki ta yi komai yayi daidai. To fa ga amfanin kwai din nan. Kin ga yadda ta yi bulbul ta yi guda-gudan nan? To shine amfanin wannan koyin da na saka. In baki taɓa yi